Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna tare da Fatima Muhammad A akan YouTube channel ɗina. A yau za mu yi siniyar batatas. Na ɗaya za ki ka kaza haka ki yanka tsoka ko guda ko ma dai iya tsoka ne, sai ki yanka shi ƙanana, sai kayan ƙanshi magi, nan ma magi ne, sai kuma tattasai in kina da buƙatar attaruhu, tafarnuwa, albasa. Za ki haɗa su waje ɗaya. Wannan kayan sai na sa kaza. Na fara sa kaza ne saboda zan fara ɗanɗana wannan. Za a ɗanɗana ta. Zan shafa sai na yi. Bayan sai in sa kayan sai albasa ta tattasa. Haka. Yanzu na ɗan soya. Zan zuba kayan ƙanshin a kai. Na zuba kayan ƙanshi. Sai in zuba. Na kammala. Zan zuba ta haka. A mata ta huce. Kuma a nan gefe za ki haɗa madara da gari da ruwa. Sa ɗan mai kaɗan kuma bai ce ruwan haka. Mai sai gishiri da kuma haka da ruwa na yi shi, sai ki sa mai, sai ki ɗora shi a kan wata ki ta juya shi haka har yanzu ga shi haka kamar yadda kuke gani. Mun kawo mozzarella ga dankali turawa mun dafa shi haka. Za mu zo mu faffasa shi sai mu zuba mozzarella a kai kuma mu ƙara cakuɗa. Yanzu zan faffasa shi haka bayan na yi shawarma na gama ta. Yanzu ga shi haka na faffasa shi sai na kawo mozzarella ɗin na zuba. Yanzu na haka ta yi kamar na shi haka na saka, sai in kawo magi in zuba. Amma mai tauraro gare ni zan iya sakawa a ciki, ko gishiri haka in ina so, sai kuma na sa mai. Zan ci juya shi farko dai, bayan nan sai in sa mai. In kuma kina da wannan haka gota sai ki sa a gefe. Idan na soya da gota kuma na mai zan sa kaɗan haka ba da yawa ba. Sai mu ci gaba da haɗa shi. In na ga cokali ba zai mun ba, zan iya sa hannu a wanke hannuna. Abin kawai zan buƙata da zafi kenan za ki yi, ko ki ɗan bashi ya huce, kar ya huce dai kuma sosai ya zama ba za ki iya yin aiki da shi ba. Gashi haka. Ita mozzarella ne yasa ake son a sa ta, saboda tana ɗan sa mai danƙo ɗin haka na pizza. Gashi haka. Na haɗa shi waje ɗaya ya haɗu. Yanzu sai na zo sai na mai haka kamar na ɗauki haka, sai na haka da shi. In na maimire sai in ajiye a kan nan haka, sai in bi in jejjera su kamar haka. Na gani sai haka. Sai ki kawo sos ɗin bechamel ɗin da kika yi na fulawa ɗin, shi ma sai ki zuba a sama haka. Yayi ya sauya don yawa. Gashi haka. Za ki ƙarasa zubawa. Gashi haka. Gashi. Kuma sai ki ƙara zubawa mozzarella again a sama. Gashi haka. Shi zai zuwa sosai. Gashi. Wannan shi ake kira da siniyar batatas. Kuma sai ki zo ki zuba jigunan kamar yadda ke so. In kaɗan, in da yawa to ne da yake na sa yin sos ɗin bechamel ɗin da ne da yawa, sai in samu da yawa kaɗan haka. Kuma gashi haka.
zan gasa shi yanzu a cikin oven zan je in saka. Yanzu ga shi haka na fito shi daga oven sai in zo in yanka. Da kuka ji ƙara na shi wurin sake yanka ta nan. To yana haka. Ki tabbatar kin yanko har ƙasa saboda ƙasan zai ɗan haɗe ya kama wuri. To wannan shine macaroni, shine bechamel, wannan siniya potatoes da muka yi. Yanzu muka da shi yana daga cikin girkin mu na Laraba da muke. Yanzu zan fara shi haka mun kammala. Ga wanda na zuba a nan. Shi haka mun gani da yake yana da shi haka. To kuna tare da Fatima Muhammad A akan YouTube channel. Ina muku fatan alkhairi. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun girke-girken mu tare da ni Fatima. Bye bye.